Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yau muna 1446 hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah. Allah ya nufa yau mun gama azumin watan Ramadana lafiya. Alhaji Abubakar Imam Balagana yana yi wa ɗaukakin musulmin duk duniya barka da shan ruwa da fatan an sha ruwa lafiya. Wato bango majinginar al'umma yana yi wa ɗaukakin musulmin duk duniya barka da sallah. Alhaji Abubakar Imam Balagana ya ce mu sanar da ku yana yi wa ɗaukakin musulmin duk duniya barka da shan ruwa. Allah ya karbi ibadunmu. Bango madafar bayi, inuwa mahutar bayi, ya ce mu sanar da ku yana yi wa ɗaukakin al'ummar duk duniya barka da shan ruwa da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karbi ibadunmu. Amin summa amin.